jama'a ire-iren irin wannan labarin in kana ganin shi ko kana yada ko irin wannan duk ƙarya ne ta za a yi ka gane na gaskiya to kai subscribe din Time Based TV a YouTube channel duk wani labarin gaskiya shi zaka dinga gani amma wallahi irin wannan labarin da dakile ya kawo mu wallahi sai a kashe mutum sai a kashe ka gaban za wallahi Time Based TV Time Based TV Time Based TV Time Based TV a YouTube channel mun gode ku danna subscribe